Na kira duba ga yanayin da kasar mu take ciki a halin yanzu. Yana da kyau mu yi karatun tanus mu zaɓo mutum mai nagarta wanda zai share mana hawayen ya fitar da kasar mu daga halin da take ciki a halin yanzu. Muna kira ga danwanmu Yarbawa ku fito mu zaɓi Alhaji Atiku Abubakar 2023 a matsayin shugaban kasa. Ina kira ga 'yan uwana mata fito ranar zaɓe ku zaɓi Alhaji Atiku Abubakar dan takarar shugaban kasar mu a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Domin kawo mana ayyukan ci gaba kamar su harkar noma, inganta ilimi, samar da ayyukan yi ga matasa, samar da harkar tsaro. Ina muku barka da sallah. Barka da sallah. Barka da sallah. Barka da sallah. Kuma Allah ya dawo da mahajjatan mu gida lafiya. Kina ɗaya daga cikin wacce ta yanki katin zaɓe? Kana ɗaya daga cikin wanda ya karɓi katin zaɓe? Kar ki yadda katin zaɓen ke tashi a banza. Kar ka yadda katin zaɓen ka ya faɗi a banza. Ki zaɓi Atiku Abubakar. Ka zaɓi Atiku Abubakar. A matsayin ɗan takarar shugabancin ƙasar Najeriya. A matsayin ɗan takarar shugaban Najeriya. A tutar jam'iyyar PDP. A tutar jam'iyyar PDP. Mai alamar lema. Mai alamar laima. Don ci gaban ƙasar ta Najeriya. Da farfaɗo da ita daga cikin halin da take ciki. Da dawo da kumarin 'yan ƙasa. Kamar yadda suke. Kamfanin ɗan ƙasa Film Production yana muku barka da sallah. Sako daga Abba. Kai ka saka muka ji daɗi. Kai ka saka muka ji daɗi.